Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka Hausa Studio. Furucin jaruma Sadiya Haruna akan jaruman masana'antar Kannywood da suka tafi yawon shakatawa ƙasar Dubai. Mai sauraro ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shiryen da suka shafi Najeriya gami da masana'antar Kannywood baki ɗaya. Ni dai da na je ƙasar Dubai shakatawa gara na gyara gidan mahaifiyata ko kuma na tafi ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewar jaruma Sadiya Haruna. Tauraruwa mai amfani da shafukan sada zumunta kuma mai tallata kayan gyaran jiki na mata, wadda aka fi sani da Sadiya Haruna, ta mayarwa da wani wanda ya ce mata ita ba za ta tafi Dubai yawon shakatawa ko kuma ba za ta tafi ta yawon nuya a ƙasar Dubai ba. Ta mayar masa wannan martani ne, ta ce ita dai da ta tafi ƙasar Dubai yawon shakatawa gara ta gyara gidan mahaifiyarta ko kuma ta tafi ƙasar Saudiya ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sadiya Haruna a saƙon da ta saki a shafinta na sada zumunta ta ƙara da cewa da yawa waɗanda kuke gani suna wannan yawo zuwa ƙasashen duniya ba wani abu yake kai su ba face zuwa cin hajarsu, domin a nan suke cin babbar kasuwar da suke gudanar da rayuwarsu, suke burge al'umma. Domin kuwa ba wani abu suka yi aikatawa ba a can face babban mummunar ta'adar nan ta maɗigo, Allah ka tsare. Jarumar ta ƙara da cewa tabbas ita babbar yarinya ce amma ba ta yin abu domin ta burge mutane ko kuma ta yi abu domin ta ga wani ya yi, domin kuwa duk mai yin hakan zai kai kansa kabari da wuri ko kuma zai rasa gaba ɗaya dukkanin abin da ya tara. Daga ƙarshe jarumar ta ƙara da cewa ku dai ku ga mutane kawai suna irin wannan yawon, amma Allah ne kaɗai ya sani, sai kuma mu da muka san abubuwan da suke aikatawa a wannan ƙasashe da suke zuwa na Larabawa. Allah ya kyauta. Wannan shine ɗan takaitaccen martanin jaruma Sadiya Haruna mai sai da kayan gyaran jiki a shafukan sada zumunta. Mai sauraro kar ka manta ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe. Mun gode.